بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. السلام عليكم ورحمة الله. يولي ترين شاترك وتم محرم هجرا مايكي صلى الله عليه وسلم يو دبو دا دري حدود 47 wanda daidai da 14 ga watan Julai 2025 na miladiya. Wannan shine majalisinmu na 8 cikin karatunmu na matnu tashil al-aqida cikin 505 a birnin Maiduguri a masallacin Ali bin Abi Talib. Nake gabatar da karatunmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana jagora, ya sauwaka mana fahimta, kuma ya sa mu zama masu aiki da abin da muke karatu. Kamar yadda muka taru a nan, Allah tara mu cikin firdausi bila sabqin azabin wala hisabin, huwa waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Yau za mu tashi inda malam yace al-fasl ath-thalith an-nifaq al-i'tiqadi ko? Na'am. قال المصنف رحمه الله تعالى: الفصل الثالث، فصلين أكو النفاق الاعتقادي، منافنشي ود إكي نقدري نزوشي يكينا دما كوي النفاق العملي كو، وانا النفاق الاعتقادي منافنشي نينا أقيدة، وتمتمني يا قدرشي كافرشي أشكين زوشيا kuma a zahiri yana mu'amalantar musulmi a matsayin musulmi ne, wato musulmi riga ne. Malam yace wa huwa shine an yuzhira al-insan, mutum ya bayyana al-iman, ya bayyana imani billahi ta'ala, ya bayyana yadda da Allah wa mala'ikati da mala'ikunsa, wa kutubihi da littattafansa, wa rusulihi da manzanninsa, wa bil qadari hadda qaddara. Waɗannan duka a zahiri zai nuna ya yadda da su. Wa yubtinu, sai ya boye a cikin zuciyan shi ma yunaqidu dhalika, abin da ke warware waɗannan, kullahu gaba ɗayansu, aw ba'dahu ko kuma wani sashi cikin su. Kenan wato mutum ya nuna cewa shi ya yi imani da Allah, amma cikin zuciyar shi ba haka bane, ko kuma ya nuna ya yadda da mala'iku, amma cikin zuciyar shi bai yadda da mala'ikun bane kadai, amma sauran ya yadda. Wa kutubihi, littattafan, kaga musulmi dole ne yadda cewa wa atainahu al-injila, da wanda ake bashi taura, suhuf Ibrahim wa Musa, duka wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum. Duk wanda an bashi littafi indai daga Allah ne, dole ne ka yadda. In ka wato baka yadda da ɗaya ba a cikin littattafan da Allah ya saukar, ko a cikin zuciya, munafunci ne wannan. Ko a cikin zuciya mutum yana ganin wannan littafin Bible dai kam ƙarya ne, baya nufin wai an yi kuskure, an soya, an canja ba, yana nufin Bible din kanshi ƙarya ne, Allah bai saukar da littafi haka ba, to wannan munafunci ne. Kaga musulmi dole ya yadda cewa waɗannan littattafan duka Allah subhanahu wataala ne ya saukar da su. Haka manzanni, musulmi ba zai zama musulmi ba sai ya yadda da gaba ɗayan manzanni. Haka ne ba? Musulmi dole ya yadda da annabi Musa, dole ya yadda da kuma annabi Isa. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi ne. Duka dole ka yadda da su. Ba zai yi ka ce kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine naka, amma annabi Isa ba naka bane, baka yadda da shi ba. In ka ce baka yadda da annabi Isa ba, kenan a gurin wato a musulunci baka yadda da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba. Saboda Allah ya ce ya ladina amanu khulu fi salmi, musulunci 100% za ku shiga. To a cikin alkur'ani Allah ya yi bayani cewa Musa da Isa dukansu annabawa ne, Allah ya aiko su, haka ne ba? Amma kuma sun zo ɗin sun yi bayani sun tafi, kai ka ce kai baka yadda da wannan ba. Kaga wannan
matsala ce. Mun gane wannan bayanin ba? Na'am. To, haka wa bil qadari, kaddara ma dole mutum ya yarda cewa kaddaran gaskiya ne a cikin zuciyan shi. In mutum bai yarda da kaddara ba, ko da ya yarda da sauran, to shi ba musulmi ne na kirki na kwarai ba. Yadda kaddara mutum dole ya yarda cewa Allah yana da ilimi da sanayya akan dukkanin komai kafin gabanin su auku, kuma yana da tsare-tsare akan waɗannan abubuwan gaba ɗayansu. Haka ne ba? Dole mutum ya da wannan. Kaga wannan shine wasu daga cikin abubuwan da malam ya ambata. To duk wanda ya kudurci a cikin zuciyar shi dai daga cikin waɗannan abubuwan ne bai yarda da su ba, to ko lalle mutumin nan sunan shi munafiki ne. Munafiki shine mutumin da ya bayyana musulunci amma ya kudurce menene? Kafirci. To in mutum ya kasance haka, munafukai iri-iri ne kuma. A cikinsu akwai ni kam igiyan naku babu ne? Wannan abin tun satin da ya gabata yana rikici ba? Ko? To Allah musta'an. Na'am. Munafukai muna magana akan su ne iri-iri ne. Yanzu cikin musulmi akwai wanda shi yana cikin musulmin ne yana zaune, shi bai karanta addinin musuluncin ba, ya je ya karatu a hannun Yahudawa, kuma ya zo yana musu aiki ne. Akwai su da yawa aiko? Su ne shugabanni, su ne kaza, lokacin zabe wani ba zan manta ba, kawai dai sunan ba zan kama ba, amma lokacin muna zaman lafiya ne a Bama a lokacin. Cewa ike yi ku zo ku zabe mu, mu je mu zabi arne, delegate ne, a lokacin Goodluck ne. Wato, a zo a dangwala mai, shi kuma ya je ya dangwala wa arne, ya samu kudi kenan. Me kenan? Aiki zai yi wa kanshi ne ba ku ba, rusa ku zai yi ya gina kanshi, kuma kan ba za ta ginu ba. Ba za ta ginu ba. Saboda yau mutumin da muke magana kan shi nan, da ce yau ya ji maganan nan, in ma yana duniya wani irin dadi zai ji. Yau shekara nawa wannan maganan da ya yi, Goodluck da ya sauka yau shekara nawa. To ka ji nan. Amma waɗannan munafukai ne irinsu da yawa a cikin waɗanda suke wakiltar musulmi. Kuma duk lokacin da masu karantarwa da wa'azi in sun gane wani haka, kaji ɗaya, kuma suna da tangible da vivid reason akan wannan, akan ka ji wannan maganan da kyau fa. Kana da reason, ko a jarida ne aka buga, wadda siyan jaridan za ka yi ka aje, ko a wani guri ne ka gani, aje shi ka adana shi kaf. Tau'iya ce, musulmi ku sani wannan kakku yarda da shi nan gaban munafiki ne, ga abin da ya yi, ga abin da aka fada, ga hujja. To su saboda abin da suke yi, rusa musulmi suke yi, suna wasu aiki ba, kila kai din za ce a zo a tura maka wasu, a ce daga ina ka ji wannan maganan, sai ka ce ya ta yi gashi nan su wane ne suka fada, gashi sun buga a jaridan kaza, gashi ga date din, shikenan al'uhdatu alaihim ne. Amma sai ka zo ka yi magana akan teburi ba ka da hujja, ka ji wani ne yake magana, za a daure ka, ko kuma a sa ka kai malamin ne nan, ka yi wani magana ne, sai kai da kanka ka fita ka ce ta jama'a a yi hakuri abinda na faɗa rancan. Kaga nan an gudu ba a tsira ba. Wannan kuma karka manta jarhu ne kake yi saboda tsare musulmi da musulunci. To jarhu wannan tana da ƙa'idoji wadda ka fada da karka fada wanne ya fi rinjaya, saboda in ka fada nan gaba mutuncin shi zai zube ai. To da zubewar mutuncin shi da kuma musulmi alherin da za su samu na su ga mutumin nan gaba, su ce wannan mutumin karku da shi, shi ne ya ce ku je jami'a kaza a yi ku rabu da shi. Kaga akwai alheri ko babu?
saboda an san shi. Kaga in an gani alherin da za a samu a gurin rusa mutuncin shi din tafi ai, haka ne ba, sai a rinjayar da wancan amfanin akan wannan barnan da za a yi. Mun ji wannan bayanin ba, shine sai ka duba akwai amfanin a fada, kana da dalilai kaf akan abin da zaka fada, wannan ka ji da kyau fa wannan, saboda wasu suna da karambani. Wani ma tsima yake yi saboda shi yayi magana akan wani mutane su ji cewa shi yayi magana. Wannan ka aniyan kaman kai magana to ba za ta yi amfani ba, saboda niyan ka din so kake kai mutane su yi, haka ne ba, wannan ba zai yi amfani ba. In dai ka wato mutum ne ka zub da mutuncin shi ba a hanyar da ya dace ba, to har a sakar gidanka Allah zai bi ka ya zubar da mutuncin ka kai ma, saboda a'radul muslimina hufratun min hufarin niran. Gane wannan bayanin? Saboda haka sai mutum yayi hankali, amma munafukai kam suna nan a cikin musulmi, haka ne ba, har a makarantu ma akwai ai. Makaranta yaro yayi exam ko kuma mace ta yi exam, mutum ne ya ce mata in baki bada kanki ba wannan course ba za ki wuce ba, sai ta ki bada kai, ta yi yunkurin ta kai kara. In ta kai din akwai wasu suna gefe za su ce ba ta kai karan ba, kuma za mu ga abin da za ta yi, har can inda an kai karan su bi, ko kuma in an magance wannan sai su ce to tun da an kori wancan, ita kuma mu za mu san yadda za mu yi da ita. Ba haka ake yi ba, munafukai ne waɗannan, rusa musulmi suke yi saboda biyan bukata, wani personally ne, wani kuma aiki yake a wasu. To irin waɗannan suna nan da yawa cikin musulmi, a kowane guri in ka shiga za ka same su. Haka gurin aiki, a kai ka an dauke ka aiki gurin, kana ganin wannan ya siya mota, ya siya gida, ya siya kaza, salarin shi kuma bata kai miliyan 1 ba ma, amma abin da ya yi a cikin shekara 1 in ka gani za ka yi mamaki. To in kai an kai ka gurin ka ce to kai wannan corruption din ba ruwanka, abin da yake daidai za ku yi, sai munafukai su tashi su ce wannan bari za mu yi mai sharri ai, bari za mu yi mai kaza, ko kuma su yi kutu a kore ka a gurin, a ɗauko ka a kai ka wani guri, saboda su ci gaba da wannan badakalar da suke yi. Haka kasar mu take aiko, in ana barna kawai ana so kowa ya rufe bakin shi ne, in ma kai ba ruwanka to su abin da suke so to kai shiru, su ci gaba da barnan. Fattakula masa tatun irin nasu, wannan shine so. Mun ji wannan bayanin ba, saboda haka indai kana Najeriya kuma kana karatun addini to ka san irin aradun da zaka tari da ka a gaba, wallahi kana da aiki, saboda wannan abun ba aikin rogo bane, ba kowa bane zai yi, wani zai gudu, wani ya gani zai ce kai me abu ya zafi haka, zai ce bari a zauna wani lungu kawai, amma wannan abun ya zai yi, shikenan mutane sai su ci gaba da zama a cikin duhu, bakin duhu din. Mun ji wannan bayanin ba. To shine malam yace wa hukmul munafiqi, haka ne ko, hukuncin munafiki wadda ya bayyana musulunci kuma ya boye kafirci. Hukumul mushriki shi daidai da wadda yayi shirka akbar, babban shirka ma kai. Sai yace maka wal kafiru, shi kafiri kufran akbar, wadda yayi kafirci babba, shi ma haka hukuncin su ɗaya ne wadda yayi munafunci. Wa huwa, shi wannan munafikin fil akhirati, a lahira, ashaddu azaban, shi azaban sa yafi tsanani ma, min sa'iril kuffar wal mushrikina, akan sauran kafirai da mushrikai. Ai in ka lura, in ana lissafa a cikin alkur'ani inda kafirai ko da mushrikai da munafukai, in Allah ya haɗa su, to munafukai su ne farko za a faɗa. Za ku iya tuna wani aya? Na'am. Wal kafirina fi jahannama jami'a. Kaji Allah ya ce inna Allah jami'ul, su ne gaba, gaba ne su ɗin, su wato tsakatsakiya ne tsakanin musulmi
da kafiran, saboda ku kuna kallon waɗannan tun da suna nan ba za mu samu masara ba, ashe su ne. To ba ga waɗancan din ba, saboda in dai arne ne yana shugabanci, ku da kanku kun san to dai Allah dai ya rufa asiri. Amma in munafikin fa kuna ganin wannan kam dai tun da shi ne a gurin ba matsala, ashe shi asalan shi din khadra'ud diman ne, haka ne ba, shi yasa nashi din tafi tasu, saboda shi me yasa yaudaran ku ne yayi. Allah jami'u ce munafiqina sannan wal kafirina fi jahannama jami'a, ce innal munafiqina fi darakil asfali minan nar, ce walan tajid lahum nasira. Mun ji wannan bayanin, kaga abin yana da nauyi. Allah ya tsare mu. To waɗanda suka gabata sahabbai da magabatan su suna jiyewa kansu sauran kada su zama munafukai. La yu'minuna anfusahum ne. Dhukira fil athar. Hudhayfa ibn al-Yaman shine yana cikin sakatarorin Maki sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke rubuta abubuwan da yake faruwa. Sai annabi ya kira Hudhayfa, yace mishi ya Hudhayfa, rubuta sunayen waɗannan mutanen. Da ya rubuta yace waɗannan munafukai ne, in na mutu karku sallaci gawarsu. Da annabi ya rasu sai Umar ya zo ya ce wa Huzaifa, ina gama ka da Allah, waɗannan mutanen da annabi ya ringa lissafa sunayensu ka rubuta da sunan munafukai, akwai sunana a ciki ko babu? Ya ce mishi. Huzaifa ya ce, kai Umar, haba ma, kai kuma me ya haɗa ka da wannan? Ya ce mishi, kai tun da ya tambayan kenan yana jiye wa kanshi. Kaga wannan shine tsoro wadda ake so din. Ba za ka ce wa kanka mu ai ba matsala, a faɗin wannan kanshi ma laifi ne. Shine Allah ya ce a amintum man fi sama an yakhsifa bikum fa idha hiya tamur am amintum man fi sama an yursila alaikum hasiba. Shine inda Allah ya ce afa aminu makrallahi fala ya'manu makrallahi illa alqaumul. Shine sai mutum yayi hankali. Kai karka ce mu ai babu matsala, munafunci da yakan mu da ita, a'a, ka ce munafunci Allah dai ya rufa asiri, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare imanin mu mutu a matsayin mu'minai, ka fadi wannan. Amma karka kalli wasu munafukai ka ce ka ji munafukai, wai waɗannan mutanen mu kam, a'a, karka fadi wannan. Kuma a karkashin wannan duk lokacin da kaga mutum a cikin musiba da bala'i, ka ce Allah ya tsare mu, saboda shi ma dan adam ne, kafan shi biyu, idanun shi biyu kaman kai ai. To cikin wannan musiban zai so ne ya shiga da hankalin shi? Ba zai so ba. To sai mala ya ce albabur rabi' ko babi na hudu, munaqqisatut tauhid. Wannan haka zai fi ba, naqasa yunaqqisu tanqisan, ko munqisatu anqasa yunqisu naqsan ne. In ka ce munqisatut tauhid, abubuwan da suke rage wa tauhidin mutum ƙarfi. In ka ce munaqqisatut tauhid, shi ma haka abubuwan da za su naƙasa tauhidin mutum. Al-fasl al-awwal, fasali na farko a karkashin wannan babi na abubuwan da za su naƙasa ko kuma su rage karfin tauhidin mutum. Al-wasa'il allati tusil ila ash-shirk al-akbar, na farko alwasa'il, hanyoyi, allati tusilu ila ash-shirk al-akbar, wadda za ta kai ga babban shirka. Abin da bai yi ba amma. Alwasa'il allati tusilu ila ash-shirk al-akbar, hanyoyin da za ta kai ga babban shirka ko kuma za su kai ga babban shirka, haka ne ba? Kaga wannan alwasa'il laha ahkamul maqasid ko? Malam yace haman nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam janabat tauhid min kulli ma yahdimuhu aw yanqusuhu ko yunaqqisuhu, wa mana'a min kulli alwasa'il allati tufdi ilayhi. Haman nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, ma'aiki sallallahu ya tsare ko kuma ya kare janabat tauhid, hurumin tauhidi. Ka ce janab, su akwai in misra da ko yanzu ban san suna amfani ko ba sa amfani ba, suna ce janaba fulani, wannan girmamawa ne a kiran da suke janaba fulani.
janaba aliyin janaba kaza. To abinda suke nufi da janab din shi na janib da jam din ne, suna nufin wannan kewayen shi yana da hurumi mai daraja. To janabat tauhid kenan hurumin tauhidin, wato shi tauhidin kashi kamar yana da farfajiya kusa da shi wadda yana da hurumi kenan. Mun ji wannan bayanin ba? To shine janabat tauhidi, hurumin tauhidin annabi ya tsare ta min kulli ma yahdimuhu, daga dukkanin abin da zai rusa ta. Shi wannan ibara na janabat tauhid wannan Shaykhul Islam cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim yayi amfani da wannan ibara. Aka Ibn al-Qayyim cikin Madarijus Salikin mai shi mai amfani da ita. Min kulli ma yahdimuhu aw yanqusu, ko kuma abin da zai nakasa shi ko ya rage shi. Wa mana'a min kulli al-wasa'il, kuma ya hana dukkanin hanyoyi allati tufdi ilaihi, wadda za ta kai ga shirkan. Wa min akhtari hadhihi al-wasa'il, mafi hadarin waɗannan hanyoyi, ومن أخطر هذه الوسائل daga mafi hadarin waɗannan hanyoyin, 3 wasa'ila, hanyoyi guda 3, takatharatin nusus, nassoshi sun yawaita, tunda zai ce nusus ayat wa ahadis ne, ta iya zama yawaitanta cikin hadisai ne, ta iya zama cikin Qur'ani, ta iya zama cikin duka biyu, shine nusus. Fi tahdhir minha, akan gargadi daga wannan. Awwaluha, na farko, al-ghuluw fi salihin, in guluwi a salihai. Haka ne ko? Kal mubalagha, kaman zuzutawa fi madhihim, ayyabon da suke yi, wa ka taswirihim, kamar sassakawa ko zanawa ga fotunansu, yin fotonsu kenan. To kaga nan al-ghuluw nan shine asali ma abin da ya haifar da shirka a cikin 'yan adam. Na'am, su waɗannan la tazarunna alihatakum wa la tazarunna wuddan wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra, waɗannan ai asalin su me aka yi? Kamar da labari ya zo, mutanen kirki ba an ce yahsibunahum ne su, wallahu hasibuhum wala yastati'una an yuzakku wallahi ahadan ne. Suna ganin waɗannan mutanen arziki ne, sai suka yi sassaki ko kuma zana su suka a'aje su. Da tafiya ta yi tafiya, jahilai suka zo, yau da gobe ne ai, dama an ce la yarful islam man la yarful jahiliya. Da suka zo su a shaidan, dama ai shi ya tsara abin shi, ya ce wannan ai abin bauta ne, mutanen arziki ne, kuma a cikin hanyar ma waɗannan mutanen arziki ne, suna kusa da Allah, ku gaya musu bukatunku, su gaya wa Allah, kafin ma ya ce musu ku bauta musu kai tsaye. Kaga sai da aka yi haka yau da gobe kuma wasu don waɗannan a roke su da kansu ma ba matsala. Shikenan yau da gobe haka zai abubuwa za su faru, kamar yadda kaga wani tsoho yana tatsuniya, wani mutum ne ya hau kan ruwa, shi da wani mutum wai suna tafiya, wannan ba shine mahallin shahid din ba, wai suna tafiya, shi da kanshi ma fa ka san abin da yayi, in abin da su annabi Yusuf ɗan uwan shi suka yi, wa ma anta bi mu'minin lana wala kunna sadiqin, shi da kanshi ya karya ta kanshi farko, yace duk da dai wasu ba za su yadda ba, mu za mu faɗa. Amma kana bi mu'minina lana walau kunna sadiqina kenan. Yace suna tafiya akan ruwa, kaje ƙaryan farko. Wai suna tafiya akan ruwa, shi da wani muridin shi ne, sai shi muridin, shi shehun ne, muridin yana shi shehun ya ce Allah, sai muridin ya kama sunan shehu. Shehu yana da girma kenan. Shi muridi dai ya san cewa wannan shehu ne, Allah yana son shi, wahayi ya kai mishi dai oho. Shine sai wai shaidan ya zo mishi, kaji fa, shaidan ya zo ya ce mishi, kai shi ba sunan Allah yake kama ba, to kai maka ambaci sunan Allah mana. Da ya ce Allah, shi ma da ya ce Allah kawai sai ruwata nutse shi ko? To shi wali bai ma sani ba, babba ne yana tafiya,
sai haka ya waiwaya sai ya ga babu, a'a sai kawai ya sa hannu ya cire shi, ni ce me ya faru yanzu, labari yake tambaya. Ya ce ai ga abin da ya faru. Ya ce ai to kai baka kai ka ambaci sunan Allah a nan ba, ka ji manya. Amma Allah ya ce wai dara kibu fil fulki dai su musulmi na kwarai kam arnan kansu mada'awallaha mukhlisina lahu ad ne, su kuma ga karatun tasu su. To kaje kaga anan arna ma sun fi su hankali, arnan jahiliya sun shiga can ba za su ce Jesus ba, sun ce sun san Jesus anan ba zai yi amfani ba, amma su saboda jahilci musulmin ne, amma saboda bid'a da bala'in bid'a sun fahimci abin da arnin jahiliya ma ya kasa fahimta, haka ne ba? Kaga bid'a dai kam sharrinta gurin cin mutane da yin musu barna tafi ma'ana abun nan kafircin ai, saboda shi shaidan kanshi yafi son bid'an, saboda shi dan bid'a yana ganin wannan addini ne zai shiga aljanna da ita. To wannan mutumin kafin ya fahimci cewa wannan abin ba daidai ba, kafiri zai abun nan zai gabace shi fahimta, saboda shi kafiri wani lokaci yana ganin wannan abin fa akwai masala, a cikin su akwai diyawa da ba sa zuwa church, zai ce maka me amfanin service, kasuwanci ne haka suke cewa. To sabida kada guluwin ta yawa kuma tsare girmama wanda ya fi ko kuma ya ƙetare iyaka, shine ma yake sallama da wasu sun zo gurin shi suna cewa ya kaza ya kaza ya fulan ɗin, sai annabi ya ce musu la taturuni kama atratin nasara isa ibn maryam, kada ku zuzuta ni kamar yadda kiristoci suka zuzuta annabi isa, kadai ni dai bawon Allah ne kuma manzon shi ne. Wannan yabon da suka yi mai halal ne ko haram, halal ne, amma ya tsire menene shine wannan abin da malam ya faɗa, hama janabat tauhid din, abin da ake yi din kada ya kai ga ba shi siffa wadda take ba siffan shi ba na Allah. Mun ji wannan bayanin ba? Wannan hadisi ne al-Imam al-Bukhari da Nasa'i da Ibn Majah da Ibn Hibban da sun ruwaito shi. Shine al-ghulu fi salihin, barnanta na yanzu ma wadanda kake gani su yi waka su yi kaza, wadannan duka menene guluwi ne wadda baka da tabbacin shi waliyi ne ko ba waliyi ba, amma kaje kana halakar da kanka, kana ba kanka wahala. Gashi nan shi mutumin da inda kai za ka yi amfani da kwakwalwanka ta amma fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, amma da ce mutum shi dan ɗarika ne ya sa ya tambayi kanshi, cikin manya-manyan malaman gashi nan kai muridi ne, ka zo kana buga kirje, ka zuba sarka da kaza a wuya, kana yawo, kai muridi ne, ana buga ganga, kana kamar mutumin da ya sha kwaya, kana ta abin nan kana zufa a gurin. Shi wannan shugabanku wanda kuke ce manyan, ina yaran shi a cikin ku akwai ne? Lokacin da ku kuna buga kirjin ma yaran suna cikin gida ai. Wannan yana karatu a London, wannan yana karatu a kaza, wannan yana zuwa Masar yayi karatu. Amma kwakwalwan na muridan irin na 'yan Najeriya ne, na wasu ba. Misali zan baka, za ka fahimta. Mutum ne ya zo yana kera wani abun nan, yana sayar da abubuwa, yana da ilimi fa, ka ce mishi wane wannan abin da kake sayarwa, misali mutum ne ya makaranta, ka zo ka ce mishi wane makaranta babba akwai yara 500 ko 1000, kana da primary kana da secondary, kana siya textbooks, ba za ka buga da kanka ba? Zai ce to bai malam, gashi nan gashi wasu suna buga, ina za a iya a buga mana irin wannan abin? Sai a ce mishi to ba inji ba ne, a siya injin mana a buga. In ya faɗa wannan sai a ce mishi to shi fefan kan shi ma ba sinadarai ba ne ake hadawa, to ku siya mana, su siya. Wannan ba zai ba, shi yana ganin a Najeriya dai ba zai yi ayi mai kyau ba, kawai a kawo daga wani gurin. Shi cikin Maiduguri ne kuma yana ganin a Maiduguri ba za a yi maka mai kyau ba, a kawo daga wani garin. To wannan kwakwalwan da wancan daban ne, perception ɗinsu ɗaya ne, psychologically defeated ne, dead, ya mutu. Mun ji wannan bayanan? Shi yasa su wadancan muridan suna ganin mu din zaman ce tamu, mu zauna mu yi musu hidima, kada mu zama ina za mu zama manya, waɗannan su ne manyan khalifofi ne, amma mu zauna haka kwakwalwansu take yawanci.
kaga wannan shi ma wani furzin ne wadda aka zuba su a ciki kenan. Dama sai Allah ya nufi mutum da shirya tukun zai fahimci wasu abubuwan, amma in bai nufe shi da shirya ba, ai wasu a cikin ahlus sunna irin wannan abin ta dan shafe su. In ya ga wani babban malami zai ce yana gani kaman annabi ne, mutumin da yana mu'amala da shi ma yana gani har da su wani suke mu'amala, to waye shi? Ba dan adam kaman kai ba, ko ba haka bane? Shine irin waɗannan jahilan, in an bari gobe sai angulu ta koma gidanta da samiya. Kamar yadda yanzu wasu kana ganin da yana da zafi, amma yanzu yana yawo, shi dan yi zalafa da sunna ne, amma yanzu yana yawo da me carbi akan hanya. Da yana daukawa ne? Babu. Ba carbin bane ba haram, a'a ina zafi ta Canada ta tafi. Me yasa? Ba karatu to. Ba karatu, ba da karatu kake yi ba, da ka zafi ne. Shirra li kulli shay'in shirratun ne. To mun ji wannan bayanin ba, saboda ka kowa a bar shi a matsayin da Allah ya bashi, kar a kai shi wani gurin da Allah bai kai shi ba. In ma an fara din a dakile ta kawai. Sannan wasaniha na biyu, at-tabarruku, neman albarka shine at-tabarruku din, al-bid'i wadda yake na bid'a, wa shirki wadda kuma yake na shirka. Neman albarka kenan. ومن التبرك بدعي na daga cikin tabarruki na bid'a at-tamassuh bis-salihin, mutun ya shashafe jikin shi ga jiki ko kaya ko motoci ko gidajen wadanda na musu kallon salihai. Bis-salihin din ai ba wanda yi sai ce wannan mutumin salihi ne sai dai annabi ko alqur'ani. Amma shi yana ganin wannan salihi ne, waliyi ne, sai ya je abin da ake wa annabi ne yake masa. Ba haka suke yi ba? Mutum ne wai foton shi ma in ka manna jikin mota ba za ka yi accident ba. Ha ba malam. Wannan me ne? Akwai wanda zai iya kare ka daga wannan accident din ba Allah ba? Kaga kai shirka. At-tabarruk neman albarka, wai mutum ne ya wanke hannun shi. Wannan al'ada ne ana yi, amma al'adan nan bid'a ce, shirka ne wannan. Mutum ya wanke hannu, mutum ne kaman kai fa, ya wanke hannu, bayan kai ka ɗiba ruwa ka kawo mishi ya wanke hannun shi ma wai sha za ka yi. Ka sha datti malam, datti ne, ba wani albarkan da za ka samu. Likitoci ma za su yi fada da kai gasu, za su ce ya za ka sha datti kuma ka zo gurinmu, ko ba haka ba ne? Mutum ya wanke hannu ka sha, shi na annabi ai daban ne. An yi wa Abubakar ne, an yi wa Umar, an yi wa Usman, ba a yi ba. To ya kuma shi wannan za ku yi mishi? Annabi har jinin shi sha ake yi, har fusarin shi. Ka sha fusarin wani ka gani kai. Ya Allah. To ba ka bane? Wani aiko dabbobin gidan shi, rakumin gidan shi, in ka sha fusarin su saboda bid'an shi, kila ba za ka samu lafiya ba. Haka mutane amma suna yi, wallahi duka suna yi. Ka je ka karanta ko kuma ka saurari wannan bidiyon da Professor Ojobe lokacin da ya zo gurin Malam Albani Zaria rahmatullahi alaihi, hirarrakin da ya yi, ka je ka ji kawai abubuwan da ya faɗa. Shi na Professor Ojobe, ka ji da kunnenka kawai. At-tabarrukul bid'i, sannan bi salin wa fi thiyabihim, da tufansu, wa turabi quburihim, da kuma kasa wadda yake na kaburburansu inda aka binne su. Wa tabarruk, kuma neman albarka bil azman, da zamunna, wal amakin, da gurare, wal ashiya, da abubuwa, allati lam yarid, wadanda bai zo ba fi shari'a cikin shari'a, ma yadullu ala mashru'iyyati tabarruk biha, abin da yake nuna ga neman albarka daga su din ba. In ji wannan? Kaga anan akwai abin da ya kamata mutum ya lura, shine kenan akwai zamuna masu albarka, akwai gurare masu albarka, akwai abubuwa masu albarka, amma shari'a shine zai zo ya ce suna da albarka. In bai zo daga shari'an ba, albarkan nan dai kam daga wa yake zuwa? Daga Allah ne. In zamani ne, shine zai mayar da zamanin da albarka. In lokaci ne haka, in guri ne haka, in mutum ne haka.
to wadda ba a bashi ba, inda ba a bayar ba, zamanin da ba a albarkace ta da irin wannan albarkan da za ka nema a cikinta ba, in ka zo ka ce tana da albarka ka yi shirka. Me yasa? Waye ce maka akwai albarka? Albarkan dai kam daga Allah yake zuwa. Shi bai ce maka wannan akwai albarka ba, to waye ce maka akwai albarka? Kenan kai kana nufin shi wannan yana da albarkar tashi wadda ba ta Allah ba. Allah ya sa mun fahimta. Mun gane wannan ba? Shine anan. Al-azman wal amakin. Kaga yanzu misali, shi na amakin wannan kamar yadda ɗan Shi'a suna zuwa Karbala ba? Wane ne wanda aka kashe a gurin? Hussein ne. Hussein da aka zo gurin lokacin, kana karanta tarihi, ya ce wa mutanen shi, nan ina ne? Sun ce Karbala, ya ce karbun wa bala. Allahu akbar, kaji balarabe. Da sun ce nan gurin Karbala, ya ce karbun wa bala'un. Karbun wa bala. Dama at-tarihu mali'un bil ma'asi ne. والأشياء التي لم يرد في الشرع ما يدل على مشروعية التبرك بها. والتبرك المبتدع neman albarkan da aka kirkira bil amakini a gurare wal ashiya'il fadila da kuma abubuwa masu daraja, waɗannan dukkan su in mutum yayi ta ya nemi albarka, an dai ba daga Allah bane to yayi shirka kenan. Kaga anan ne saboda rufe wannan kofan Umar ibn al-Khattab da yazo Ka'aba yana tawafi, da yazo gurin Hajar al-Aswad me yace? Ya kalli dusan sahabbai suna nan da wasu ma wadda suke yan bana bakwai ne, wadda bai da cikin musuluncin ba. Umar ya kalli dusan ya ce, kai dusan nan mun fa mun san kai dutse ne, ba za ka cutar ba, ba za ka amfanar da mu ba, in ba dai saboda mun ga annabi yana sambata ba za mu yi ba, sai ya sumbace shi sai tafi. Kaga wannan me yayi? Karantarwa ne yayi. Karantarwa ya dace shi kadai ne ba zai yi wannan maganan ba. Shine sai mutum ya rayu tsakanin ifrad da tafrid. Ifrad da tafrid khairul umuri awsatuha ne. Kasan yan bid'a gurin wato su guluwi suka yi, in ka zo wani bangaren sunna, ahlus sunna kuma su kuma me suka yi? Jafa'i suka yi wani lokacin, wasu guraren, wasu mutane kenan. Saboda mutum su wadancan gurin madu da yabo da sauransu sun yi gaba, waɗannan kuma wasu din sun yi baya sosai. Amma me ake so? Mutum ya zama saka-sakiya ne. Madhun a karanta shi na annabi, a karantar da yara, amma rubuce shi waɗanda sun sani su rubuta. Haka ne ba? A rubuta shi, amma kada a ƙetare iyaka. Mun gane wannan ba? Wa thalithu hadhihi alwasa'il, na ukun waɗannan hanyoyin, raf'ul quburi, daga kaburbura, wa tajsisuha, da kuma yi mata ko fenti ne ko siminti ne ko plastic of Paris shine POP, ko gravel ne, duk abin da zaka zo ku rufe jikin kabarin nan da shi, to wannan malam yace shi ma na daga cikin hanyoyi ne na shirka. Kamar yadda yanzu makabartan Gwangen da aka rufe, ba akwai VIP a ciki ba, very important person. Kuna bata kanku lokaci ne. In dai mutum ya rasu, to dai ya zama dai mutumin kirki, ya zama mutumin kirki kawai. Amma dai wai a VIP ne aka binne ka, ko an kai ka can menene sunan shi, na dalori ne ko ina ne, a'a, ko mutumin ya mutu cikin mutane, akwai wadda ma ai dabbobi ne cinye shi suka yi a jeji, ko ba haka ba? Mutum ne wannan cikin, kana karanta malaman hadisi, ai akwai wanda ya bata a cikin sunayen shi, ai har an sa musu sunan bata yayi, ba su san inda yayi ba. Ba zan iya mantana tarihin ba, amma akwai haka. Ya shiga jeji ne, to ba su kara gane shi ba. To mutumin nan duka sai ka ce to tun da dai ku kun ce VIP kam, to wadancan kuma da suka rasu ba san inda suke ba, kenan su they are not important person, or they are not very important, su moderate ne, ko su baya ne. Mutum da ya zama mutumin kirki. Amma Allah, duk wannan abin da kuke yi, kaga wannan gravel da suke sayan, da wannan block da suke yi, da kun sayar
kuɗin kun yi sadaka, Allah ya kai masa wannan ladan, shi ya fi mishi alheri. Kuma guluwin da muka faɗa na dazun nan, a garin nan an yi, mutum ya rasu cikin yan bid'a, mutum ya rasu sai ɗaya ya karbi sifika ya ce kowa ya nema wa kan shi gafara wai kanka, shi malam dai kan wanda ya rasu an gama, da mutumin nan da zai tashi, wallahi kuwa wannan da zai tashi, ka san irin fadan da zai yi da mutumin nan, saboda shi ya ga can da idon shi, ya san menene can, amma dai shi baka zuwa ka bada labari. Kaga wannan bid'a sharri ne. Kaga mutum ya mutu za a nema mai gafaran ma wani ya ce a'a, kaga musiban bid'a ba, za su kai ka su baro ka ne. Sannan rafa'ul qubur wa tajsisuha, shine mutum ya rasu kawai a zuba mashi kasa, abin ne da kyau, a dan daga shi ko shibir daya ko daya da rabi, shikenan a bar shi. Amma ku daga tirim ku zuba kasa, wannan ma ba daidai bane. Amma shi wai har yanzu a zo a kafa wani abu, a rubuta suna da date, aikin banza. Aikin banza. Ka je da a ce Allah ya kai ka Saudiya, ka je ka ga inda aka binne annabi da sahabban shi biyu, ya yake gurin? Flat ne ai, da gizo-gizon shi. Su wannan cire wannan ma babu. Amma da ce in bida ko yan ɗarika fa, wani fa ya ce fa shi ɗan ɗarika ne, ya ce wallahi nan gurin, ya ce da a ce haramin nan a hannunmu ne mu, ya ce akwai matsala. Shi ya faɗa, saboda ya ga abin da mutanensu suke yi. Ali ibn Abi Talib, cikin 'yan bidan ai akwai cikin mutanen kirkin da suka rasu, a ce a gari kaza akwai kabarin shi, gari kaza ma akwai, gari kaza ma akwai, to wanne ne shi kenan? Kuma duka ana zuwa a yi ziyara. Akwai sadana kuma, in ka san sadana, waɗanda suke kula da gumaka su ne sadana. Akwai masu kula da gurin, in ka zo suna karban abu, ba Sokoto ma akwai ba, suna karban abubuwa, shi da ya rasu su shi suke bawa. Shi suke bawa. Kaga menene abin? 419 ne, neman kuɗi ne, wasu ne za su ci. In ka nemi a YouTube za ka gani, guri ne gashi mutum aka binne, amma in kaga irin uban kuɗin da ake kawowa gurin, Allah ko a coci ba a tara irin wannan kuɗin. Duka neman kuɗi ne ake yi. Sannan wa israjuha, kunna fatila ko kuma kendir a gurin, wa bina'il ghuraf, da kuma gina abin nan dakuna fawqaha, akan kabarin, wa bina'ul masajidi alaiha, gina masallatai kan kaburburan, wa ibadatullahi indaha, da kuma bautan Allah a inda aka binne mutum. Wannan duka hanyoyi ne wadda za ta kai mutum ga shirka. Shine an ce ko ka je masallacin annabi, ka je ziyaran kabarin annabi sallama, ka saya ka yi salati, kada ka saya a gurin ka fuskanci kabarin ka roki Allah, a'a, wannan zai ta kai ka ga shirka ne na jin wani abu a cikin ranka cewa tunda nan gurin ne da hurumi ga annabi a gurin, Allah zai ansa addu'a. A'a, ba wa Allah haka. Juya ka bar gurin, sai ka je ka roki Allah, saboda roƙon Allahnka da wannan kabarin annabin ba su da alaka. Mun ji wannan bayanin? Wannan magana ma wani yaji zai ce ba girmama annabi ba, kai baka san girman Allah bane kai din. Yi mana. Da ce mutum ya san girman Allah zai faɗi haka? Ba zai faɗa ba. Kai ka karanta alqur'ani mana, wannan ayan da muke kawo kowane lokaci, kul hum yamliku min Allahi shay'an, wannan akwai jan kunne ai. Allah yake cewa in an halaka ku to wa zai yi magana gaba ɗayan ku? To kaga anan dole mutum ya shiga taitayin shi ai. Shine ka san wane ne Allah, sannan ka zo ka san duk wani mutumin da yake ba Allah ba. Shine ka raba su. In ka karanta rayuwar annabin zaka ga haka a fili. Annabi sallallahu da darajar shi, da kai shi saman da aka yi, da duk alherin da Allah ya bashi, da mala'ika Jibril gashi yana kusa da shi. Wani lokacin ya ji ne kawai an ɗau lokaci ba a kawo mashi ziyara, Jibril bai zo gurin shi ba, sai ya ji wani ɗarar a ran shi, sai Allah ya aika Jibril ya ce wadduha wal layli idha saja
ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Mahaliccinka yana nan fa tare da kai, bai barka ba. Yi hakuri dai in ka gama za ka dawo, amma duk da wannan annabi in ya ga hadari hankalin shi a tashe, yana ganin kada fa hadarin nan ta zama azaba ne ko kuma tashin kiyama za a yi. Me kake tunani kai? Sanin Allah ne, shi ya san wane ne Allah. Shi ne waɗanda sun karanta sarf, sun san ma'ana menene fa'alun lima yurid. Fa'alun lima yurid ne, ba fa'ilun ba. So mun ji wannan bayanin ba? Wa ibadatullahi indaha. Sana al-fasl thani ko? الشرك الأصغر من اللوكشي بيرني. نعم. الشرك الأصغر كرمين شركة، وهو شيني كل ما كان فيه نوع شرك أبن دي كسنشي أكوي وني نوع شركة، لكنه أماشي لم يصل بيكيبة إلى درجة الشرك الأكبر مسأين ببن شركة با كوكما متى كم ببن شركة با بتكي جنبه. ولهذا الشرك قوانا شركة أنواع ثلاثة. شما داتي ثلاثة أنواع شي زي في داجبا. أنواع ثلاثة نوعك قداؤك. تكاغنا شي الشرك الأصغر ده منين بمبنشن شي الشرك الأكبر. شي الشرك الأكبر za a kawar da ibadan ne gaba ɗaya daga Allah zuwa ga wani taliki, abin nan halittacce ne, kulliyan ne. Shi asghar kuma nau'i ne na ta'alluqi da koma bayan Allah, amma a ciki babu shirka khalis 100%. Kamar riya mun sani ai ko? Shine Ibn Usaymin yace a cikin Al-Qawl al-Mufid ala Kitab at-Tauhid, الشرك الأصغر كرمي شركة ما أطلق عليه الشارع أبن الشراء من إطلاق اسم الشرك سونا الشركة يتشي شركة يعني. لكن أما لم يبلغ حد صرف العبادة لغير الله بيكي مسين أكود إبادة قبع لينتقى أبنا تالكي أبنا حالة تتشبه. سيئو سمي يتشي وهو أما فشكر من شركة نمبا akhtaru shi yafi hadari mimma yadhunnu nas, yadda mutane suka dauke shi yace girman shi tafi nan fa. Li'anna kathiran minhum, sabida da yawa cikin mutane yatasahaluna suna tasahuli fihi a cikin karamin shirka, kal halifi bi ghairi Allah, kamar mutun ya ransa da kuma bayan Allah, aw qawli laula Allah wa fulan, in ba dai dan Allah da wane ba. Yace wannan yace yana da hadari. Mun ji wannan bayanin. Shine sai malam yace awwaluha na farko ashirku fil ibadati alqalbiyya, mutun yayi wa Allah tarayya a ibadoji wanda suke na zuciya. Aminu daga cikin wannan ayyuka na zuciya ar-riya wa huwa shiriya shine an yuzhira al-insanu al-amal, mutun ya bayyana aikin da yake yi as-salih nagari lil akharin ga sauran mutane, aw yuhassinahu ko kuma ya kyautata aikin indahum a inda mutane suke, aw yadhhara indahum ko ya bayyana a gurin su bi mazharin a wani irin bayyanuwa mandubin ko kuma bi mazharin abu wanda yake mandubi ne ilaihi, abu ne wanda yake tsoye ne gare shi, liyamdahu sabida su yaba mai, wa ya'zuma fi anfusihim kuma ya zama da girma a zukatan mutanen. Kaga wannan shi na karshen, shi na al'amalu salih al-akharin, wannan sananne. Mutum misali yana karanta alqur'ani shi kadai a masallaci, sai wani ya zo sai ya gyara muryan shi saboda mutane su zo. Kaga wannan in yayi haka yayi wa Allah shirka, amma karamin shirka ne, saboda ba a yadda ka yi wa wani mutum ko kuma ka nemi yardan shi tare da neman yardan Allah. Haka kuma abubuwa duk da ibada, in dai mutum ya gani, mutum zai ji wani abu a cikin zuciyar shi na ce mishin wane yana kaza, to wannan ba a yadda mutum ya ce a cikin ran shi cewa mutane su ganin ba. Yuhassina indahum, wannan ma haka, amma yadhhara indahum bi madhharin mandubin ilayhi liyamdahu wa ya'zuma fi anfusihim, wannan misali mutum ne yayi ne wato goshi alama na sujudan nan ta fita a jikin shi alal jabhati,
ko kuma yana da itan, yana so mutane su gani su ce wannan fa yana yawan sallah. A cikin mutane za ka samu haka, wadda kai kana gani wannan kuma me za a samu a ciki? A shaidan kuma. Haka kuma daga wando sunna ne mutum ya daga, sai shi kuma yana so ne a ce kai wannan yana bin sunna, kai yana kokari. Shaidan fa ba zai barka ba, in kai ba zai barka ba, in ka bari ba zai barka ba, sai ka mutu ba zai taba barin ka ba in dai kana raye. Haka mace yanzu mata sun daina saka hijabi, yawanci hijabin da suke saka ma shaidan bai bar su ba, ya zo ya mayar da shi ado. Mace hijab ta saka, amma saboda hijab da ta saka wani ya gani sai ya kalle ta da kyau, saboda hijab din ba hijab bane, ba lullube jiki ta yi ba, bayyana tsaraici ta yi, gashi nan komai a waje. Sannan kaga wannan ba gwara masu gyalen ba, dama wanda an sani wannan an san dama ba masu saka hijabin ba. To su da suke saka gyalen shaidan bai bar su ba, ya kai su ya baro su suka ki rufe jikinsu. Kaji daya, su da suka rufe jikinsu kuma sai shaidan ya ce, ya zo yana ce musu kai kuna da kokari. Haka ne, kuna da kokari, kuna rufe jikinku duk irin kayan da ake sakawa. Kuma ka duba duk gyalen da za a ce maka 30,000 ko 40, in an saka din wannan matan ga atamfa ka za ta saka, duka abin a waje ne. Haka ne ba? Sai mace ta siya wuta da hannunta. A'a, to mu wannan ba shi bane matsalar mu. Wadda ta rufe jikinta kaf, ita ma sai shaidan ya ce kina kokari. Mutane kam dai ba wadda zai zarge ki, sai ta ji wani abu a ranta. Haka ne, shikenan sai shaidan ya rusa wannan aikin da ta yi na alheri. In ta je lahira ana auna ayyukanta na alheri, in an zo kan wannan da ta saka hijab din sai a wasar. Ta ce yaya wannan mata haifa, sai a ce ai wannan ba dan Allah ke kai ba, dan mutane su gani ne, yanzu bai sa ta asara ba. Shine wannan, shine yana cikin karamin shirka wannan ma. To saboda lokacin mu sai anan ba, wa minhu an ya'mal al-insanu ibadatan mahdha, wannan shine zai zama darasin mu na gaba. Abin da muka karanta dai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Muna tawassuli da karatun da muke yi. Akwai ɗaya daga cikin mata wadda ta aika tana neman addu'a na alkhairi, ba ta da lafiya ne, to muna tawassuli da karatun mu Allah ya ba ta lafiya. Sauran mutanen mu da ba su da lafiya, wadda suke cikin gida da asibiti, duka Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi, ya rufa mana asiri. Kuma yadda muka taru anan, Allah tara mu cikin firdausi bila sabqi adabin wala hisabin. Allahumma yassir umurana wa akhtim bi salihati a'malina. ربنا اغفر لنا وارحمنا وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الفردوس مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب. أنت أعلم بما تكن صدورنا، اجعل لنا من أمورنا فرجا ومخرجا واقض حاجاتنا إنك على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.